Abubakar maza na kamu da so a tuni ranar haɗuwar mu da ke rai da zuciya kuma duk sun yarda da ke ne na haifi ba na san araba ni da ke tun haɗuwar farko da mun kai ya sa raina na ji sanyi na sanarwa abokanai na su farki su kai ce kin yayi dama haka so yake lokaci kaɗan su shiga yake ba na kaunar wata in ba ke ba a ruhina lafazin kauna ni ke zango muradina na mutu da ke so na faɗa miki sirrina sharafin so ne ke sanyawa ji dari na aminta da ke zana tsaya don kirki ji wari zancen daga zuciya yake fita nake miki gwari na zauta akan so ba ranar warkewa ki saka na zuciya karni kotawa kafin haduwar mai da ke san ban iya rintsawa da na lashe zumar so kan harshe sun jin dace kin narke mun kofan zuciya kin shiga kin yi bacci kirke miki saka ya rayuwa ta kin ji na bari maraice na shingi daga na fadar san ki na ke kwance na baki amana ta karbi kamar rance rinsi da wuya karki guje ni ki keɓance rayina ke duba abinin zuciya na ji daɗi kirke ni da gaskiya karki bari na abar kauna na faɗi nisan tafiya san bai hana ni na biki mu je maradi na azaki akan wani nizani ban sauke ki burin kunne na ya ji tsarin amsar ki na yi alkawari zan jaddada kalmar ki na shirya ta bakan san ki daure zo ki bi sansani na burina bai wuce inda na same ki cikin gidana Abubakar maza ina san kina san zaki ga kokarina na jingina na rabai da ke ban boye ba na dauki da kun so ba zai yi na sauke ba rayi riga na saba za na tuɓe ba ni da na tantance cikin su 'yan mata na ga su farki tafi